Gimbiya Balaraba, littafi na 18. A cikin wannan yanayi kuwa, wayarsa ɗaya ta fara ringin yana ji ya shiru, kallon fuskar wayar ta yi, "Matata, sunan da ta gani yana yawo kan skirin ɗin kenan." Katsewa ta yi, wani kiran ya ƙara shigowa, wata zuciyar ta ce, "Ki ɗauka ki magana ki zuwa sai sai tunda dai iya saninta da shi ta san ba shi da wata mata." Sunkuyawa ta yi za ta ɗauki wayar, ya yi saurin dafe wayar da hannunsa, hannunsu ne ya haɗu guri guda sai da ta ji wani irin yar a jikinta. Alhamdulillah. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata kashi na 17 ɗin inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin na 18 ɗin za mu ci gaba. Littafin Gimbiya Balaraba kenan kashi na 18 wadda ya samu rubutowa daga Binta Umar Abbale. Mai nishaɗantar da ku ke cewa ai sauraro lafiya. Ci gaba da labarin namu. Wani irin yanayi ya ji a jikinsa ya damƙe wayar a hannunsa tare da hannunta. Ya buɗe idonsa tartar a kanta suka yi ido huɗu. Abin da ya sa ya hana ta ɗaukar wayar shi ne gudun rigimar hali, sai ya san ita ce saboda ringin ɗin da ya saka mata daban ne. Ya san ta ji muryar mace, tashin hankali za a yi. Zare hannunta take ƙoƙarin yi, inda ya riƙe ya haɗa da nashi da wayar ya kara a kunne. Cikin wani kasalalliyar murya ya yi sallama, tana jin muryar halisa tare da faɗin, "Habibi, gani shigowa shashin mama yanzu, na fito shashin ka ba, Buba ya ce baka shigo ba tun safe da ka fita." Kamar baya so ce sai kin shigo, kashe wariye yana mai kallon hannun Balaraba da ke haɗe da nashi. Ba zato ta ji ya ce, "Me kike mini a katin ɗazu?" Farko kenan cikin littafi na 18 ne, wanda ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Ni kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. To farko fa kenan. A na 17 kun ji na ce na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe ko? Ha, to ba haka ba ne. Na ƙarshen da nake nufi babi na ɗaya kenan. A na 17 ɗin mun yada zango na biyu, ga mu cikin zango na ƙarshe. Wanda aƙalla ba a ƙasar ba dai, labarin Gimbiya Balaraba ko bai je 30 ba dai kankaɗan zai hana. Don haka in dai 30 ne to a 15 mun yi rabi kenan. In kuma bai kai 30 ba to kawai na yi magana ne mu zai zuwa. Dibirbir cewa ta yi tare da ƙoƙarin cire hannunta daga cikin nashi, ta ce, "Mama ce fa," ta ce, "idan ka tashi ka ci abinci yanzu." Mama ba ta ce ki tashe ni ba, ta ce, "idan na tashi daga bacci," cewa ta yi, "idan na tashi daga bacci ki bani abinci, duk abin da kuke ina jin kwai." Shiru ta yi na minti biyu ta ce, "haka ne, ko da yake dama haƙƙin ciyar da kai abinci ba a kaina yake ba, ga matarka nan sai ta baka." Tana faɗan haka ta kama hanya za ta wuce, ya riƙe hannunta ya ce, "ba ita aka umarce ta da ta bani abinci ba, ke aka umarta da ki bani abinci, saboda haka ke za ki tsaya ki bani." Cikin sanyin jiki ta ce, "wai me yasa kake son ka riƙe mini hannu ne, ni fa ba muharramar ka ba ce, abin da kake babu kyau fa, kai fa malami ne na san ka sani kake takewa." Cikin ɓacin rai ta yi masa magana, hannunta ya sake ya sosa kansa cikin irin yanayi na sabo. Ba shi da wata manufa da ya sa yake taɓa jikinta, illa kawai irin sabon da halisa ta yi masa, yawan kusantarsa da take, duk da yake ita ma ba wai zaƙewa yake ba, iyakacinsa da ita kawai dai ya riƙe mata hannu, ko kuma in zai mata magana ya ɗan zungure ta daga haka baya ƙarawa. Ita ce ma mai zaƙewa da yawa take da yawan magana yake tsawatar mata. Ganin ya sakar mata hannu ne ya sa ta wuce can inda kayan abincin yake, ta fara haɗa masa lafiyayyen tuwon shinkafa da miyar taushe mai ɗauke da wadataccen nama da man shanu. Cikin wani haɗaɗɗen filet ta haɗa ta rufe da irinsa, ta nufo inda yake zaune. Ƙasa ya sauko ya jingina jikinsa da jikin kujera, ta ajiye masa ta zo, ta ɗauko lemon juice da ruwa nan ta ajiye kusa da shi, ta miƙe za ta bar gurin, gyaran murya ya yi a tsanake, ce, "ki dawo ki zauna, ki bani kamar yadda aka umarce ki." Cike da mamaki, Balaraba ta juyo tana kallonsa a daƙile, ta ce, "ban gane abin da kake nufi ba, ai baki gama aikinki ba." Ya yi magana yana kallon ƙofa jin kamar za a shigo, kafin ta yi wani tunani halisa ta shigo da siririyar sallama, ta ci uwar kwalliya tamkar wata sarauniya. Turus ta tsaya ganin Balaraba kan Habibinta yana kallonta, ƙoƙarin danne abin da ta ji a zuciyarta ta yi ta ƙarisa kusa da shi. Cikin wata irin tafiyar ƙasaita,
ta ƙariso. Balaraba kuwa kau da kanta ta yi cikin zuciyarta tana jin wani irin jin haushin Halisa ba kaɗan kaɗan ba haka kawai. Ta ƙariso ta zauna kusa da shi har kafaɗan suna gugan juna cikin tsabar da ƙwarƙwasa. Ta gaida shi ya amsa ba yabo ba fallasa, ya ce, "Wannan kwalliyar da kika yi ne kika yi wa ko kuwa?" Cikin jin daɗin yaba kwalliyarta da ta yi ta ya yi kawai ta ce, "Kai na yi wa gwarzon zuciyata mai mulkin zuciyata." Wani ƙasaitaccen murmushi yana kashe mata ido, ce, "Nawa ne kuɗinta in saya?" Farida ido ta yi ta ce, "Ba na buƙatar komai daga gare ka sai so da ƙaunarka." Ganin yadda suke hirin soyayya sun share ta ne yasa kawai ta bar gurin da ɓacin rai. Kallo ya bi ta da shi har ta shige ɗakin da take. Ita kuwa Halisa buɗe abincin ta yi ta bara bashi a baki suna hirin soyayyarsu. Ko da wasa ba ta yi masa zancen Balaraba ba saboda irin gargaɗin da ya mata. Kwanaki a zuciyarta ta ce, kowa fa tasa ta fishe shi, ita ƙoƙarinta kawai ta ga ta mallaki zuciyarsa ita kaɗai. Don haka sai ta ƙara zage damtse. Tana shirya masa hirarraki masu daɗi. Ya saki cikinsa ya ta zuba abinci saboda dama neman mai ɗebe masa kewa yake bai samu ba. Wannan kaɗan kenan. Da kuma duka-duka a nan zan bar ɓangaren gidan sarauta. Halin yanzu zan koma ɗaya ɓangaren kenan can gidan su Sallau domin ganin me ke faruwa. A ɓangaren Sallau kuwa, bayan ya bar fada da ƙirde ya kai kansa gida tare da taimakon mai gari da ɗanshi Walidu, saboda tun a hanya ya jikkata sai haki yake. Tun lokacin da mai martaba ya faɗa masa cewar Balaraba za ta yi aure a gidan shi ya ji zuciyar shi kamar ta daina aiki. Saboda wani yanayi da ya tsinci kanshi sai haki yake, tsabar ɗimuwa da tashin hankali sun yi masa katutu a ƙahon zuciyarsa. Duk suna zaune a tsakiyar gida suna jiran shigowar Sallau, hankalinsu a tashi, kowa da abin da yake faɗa a kan Balaraba, wai ita ta kai ƙaransa gurin sarki. A rirriƙe aka shigo da shi, lantana ta tashi tana sallallami gami da salati faɗi take, shi kenan wannan ya ta sa an yi masa wannan bulala na gidan sarkin. Allah ya tsine miki Balaraba. Ihu su Sumayya suke yi su ma suka yi kan ubansu suka saka shi a tsakiya suka yi ɗaki da shi suna duba jikinsa suka ga babu wani ƙwarzane ko ɗaya babu alamun duka a jikinsa. Uwa ta ce, "Wai me haka kake ne sai ka ce wanda zai tada aljanu tun safe muna nan muna fargaban kada a dawo mana da kai. Maimakon ka mana bayani kuma ka zo kana wani nishi sai ka ce ka turo." Lantana ne ta ce, "Da Allah ki rufa mana baki sha-sha-sha kawai, ba ki ganin halin da yake ciki ne? Allah da ya sa ba guba suka bashi ba ko yana ko kuma ya ci ba." Walidi da ke bakin kofa ya tantsire da dariya ya nuna Lantana da hannu ya ce, "Babu guban da ya ci." Guba ɗaya ita ce baƙar zuciyar da ta sa ya kusa haɗe ransa ya mutu saboda tsabar baƙin ciki ya ƙara tantsirewa da dariya. Babu abin da ya dame shi. Farko kenan cikin littafin Gimbiya Balaraba, littafi na 18. Labari ne mai cike da sarƙaƙiya gami da cin amana. Kada fa ku bari a baku labari. Tsantsar Butulci. Babu abin da labarin bai kunsa ba. Yanzu aka fara. Ku kasance da taskar ɗan Hamza. A madadin Binta Umar Abbale, wato Bintu Batula, ni ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku nake cewa, ai sauraro lafiya. To barkanmu da dawowa daga hoto rabin lokaci domin ci gaba da labarin Gimbiya Balaraba. Wata katuwar harara Lantana ta maka wa Walidu bakinta na kumfa ta ce, "Walidu ka yi asara wallahi, ban san inda ka je ka samo wannan baƙar zuciyar taka ba. Yanzu ubanka na halin rai da rayuwa shi ne kake masa dariya." Ta yi magana tana riƙe haɓa cikin mamaki. Wata mahaukaciyar dariya ya ƙara tuntsirewa da ita ce, "Ka ji Lantana da wani maganan banza kuma?" Ya ƙara tantsirewa da dariya ya ce, "Ai baƙar zuciya wallahi a gunki na gado. Na ji kina zancen ina na gado baƙar zuciya, to ke ce kika gada mana ita?" Ya yi maganansa tare da ƙara mahaukaciyar dariya. Barin gurin ya yi tare da faɗin, "Ni kam na yi nawa gurin ɗin domin ina cikin farin ciki da annishuwa sanadin Balaraba. Yau ta ƴantu ta zama cikakkiyar mutum, duk ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu." Ficewarsa ya bar su daga wurin ɗin baki a sake. Sallau tuni ya sharbe a gurin bakinsa ya karkace ya wuna da lala da ƙyar ya ɗago hannunsa guda yana kiran Lantana. Ta matso kusa da shi tana salati baki a murguɗe ya ce, "Lantana muna cikin wani irin yanayi, wannan yarinya da muka yi rikon tsakanin kashi da ita Allah ya rufa mata asiri, tana gidan sarki, za a ɗaura mata aure da ɗan sarki ɗan wazirin garin.
Kafin ya ƙara sa magana, Rantana ta fahimci abin da yake nufi. Wani uban ashariya ta ƙara dumbun ƙundumawa, tamkar ba tsohuwa ba. Faɗi take, me nake shirin ji ne Rantana? Balaraba diyar Tanko ita ce za ta aure, za ta yi aure a gidan sarauta, ni nawa jikokin na nan a zaune. Lallai da sake magana take tare da kumfan baki, zabar tashin hankalin da take ciki. Sam yanzu rashin lafiyar Sallau ba a gabanta yake ba, tunaninta ya koma gurin ganin ya za ta yi ta fito da Balaraba daga wannan gida ko ta halin ƙaƙasham. Sai sai ta fito daga uwar ɗakin su, daga ita sai ɗaurin kirji, nonuwa duk sun cika sun taso sun batse. Sai ka ce wata matar gida, goshinta sai ƙyalli yake. Lantana ta dube ta sama da ƙasa ta ce, ki dube ki fa cikakkiyar mace. Wacce ta amsa sunanta mace, kina nan a zaune a gida, kina nan kina ta tsotsar tsamiya, wancan matsiyaciyar yarinyan ta shallake ki. Ai kuwa ko ta halin ƙaƙa sai kin zauna a gidan sarauta ke? Malantana ta yi maganar tamkar wata zautacciya. Shamsiyya ta ce, wai hayaniyar me nake ji kuke ne tun ɗazu, ina bacci kun dame ni. Nan Lantana ta kwashe abin da ke faruwa ta sanar mata. Wani irin ƙyashi da baƙin ciki da hasada ne gaba ɗaya suka shiga zuciyar Shamsiyya. Rashin abin yi ne ya sa ta fashe da kuka a fujazan. Ta kalli inda mahaifiyarta take zaune kamar mutum-mutumi. Sai ka ce wata gunki tagumi ta buga ta ce, wai yanzu kina raye a duniya haka ta faru da mu? Gaskantacciyar nan ta fi mu komai a kullum ci gaba take. Kina cewa za ki sabauta mata rayuwanta, gashi nan kuma kina zaune ta je ta auri ɗan gidan sarauta, mu muna nan a zaune. Wayo Allah ta shiga uku ta lalace. Shamsiyya ne ta kurma uban ihu. Wata wawiyar ajiyar zuciya, wata sauƙe zuciyar ta cike da baƙin ciki gami da hasada. A halin da take ciki yanzu ba ta san yadda za a yi ta fara ba, amma ya zama dole ta bazama a ƙauyuka gurin bokaye domin samo wa kanta mafita. Lallai maganar Hauwa ta tabbata, inda suke cewa ɗan haƙin da ka raina shi yake tsone maka ido. Lallai kam a halin yanzu, duk halin da suke ciki, hankalinta ya karkata gurin ganin yaya za a yi su sabauta Balaraba da rayuwarta, ko ta mutu ko ta yi rai. Kai, ko ta halin ƙaƙa ne kawai ta kasance cikin ukun nan, ko ta yi rai, ko ta mutu, ko ta haukace, to tabbas sai dai a yi ɗaya. Wannan dalili da shi suka yanke hukunci. Da sauri uwa ta miƙe har zanin da ke jikinta na ƙoƙarin faɗuwa ƙasa. Ta yi sauri riƙe shi, ta tsallake Sallau da ke kwance magashiyan a dandariyar ƙasa. Sai nishi yake yi a ɗakinta. Ɗakinta ta afka kamar mahaukaciya, ta je ta zuro rigarta, ta yafo mayafi, ta fito tana kallon Shamsiyya tare da tsoron maza-maza, je ki roƙo, je ki sako riga ki zo mu tafi domin ba mu ga ta zama ba. Da sauri Shamsiyya ta shiga ɗakin domin kuwa ta sako riga. Lantana ta kalli uwa wadda take tsaye tana faman zazzage kuɗi a cikin banki irin na gwangwani. Juya kuɗi ta yi tana lissafawa, gashi nan a kwance. Ta ce, yanzu uwa waye zai kula da Sallau? Gashi a kwance, kin san dai fita zan yi, na tashi ba ni da kokobo yau. Hararta uwa ta yi ta ce, ai yau dole ne ki haƙura da fita, ki tsaya domin ki kula da ɗanki daga nan zuwa lokacin da zan dawo, domin kuwa ke za ki zaman jinyan ɗanki. Lantana ta karyar da kai cikin tausayi ta ce, to yanzu tun da kin ce haka, ni na ji zan zauna, na san dai za ki sama min abin da zan ci, tunda dai ba za ki fita ki bar ni haka ba. Uwa ta ce, idan Shamsiyya ta dawo daga talla za ta baki 200. Za ta cire ta yi cefa ne, ina da sauran garin kwaki, sai yi ta tuƙa muku teba. Daga nan har dare, idan kun ga ba mu dawo ba, to ku rufe gidan kawai, domin ni idan na fita yanzu sai inda maina ya ƙare zan tsaya. Lantana ta ce, shikenan, Allah dai ya ba da sa'a a samo nasara. Uwa ta amsa da amin, ai idan kana da kuɗinka komai zai zo ma da sauƙi, dama me baka, me nema maka kuɗin? Ɗan me nema maka kuɗin yana nan, kana da ‘ya’ya, saboda haka yau ranar su ne. Ta faɗi haka tare da lissafin kuɗinta sun kai kusan 17,000. Haka ta fara zuba su a cikin ƙaramar jaka, ta rataya a kafaɗanta. Shamsiyya ta fito daga ɗaki, suka fita. Suna tsakar gida suka ci karo da Sadiya, matar kawo Mamman wadda take tsaye a bakin ƙofa, duk abin da ke faruwa a kunnenta tana kallo. Kallonsu ta yi tana tausaya musu, ganin suna nema su jefa kansu a cikin halaka. Ta ce, uwa ki ji tsoron Allah, ki tuna fa akwai ranar tsayuwa a gaban Allah. Me Balaraba ta yi miki da kike so ki jefa rayuwarta a cikin musiba? Ki sani fa sharri ɗan aike ne, zuwa yake ya dawo inda aka aike shi. Ina mai tunasar da ke cewa babu abin da yake ɗoreya a rayuwar duniyan nan sai ikon Allah. Duk sharrinku gami da hasadanku akan Balaraba
ba zai yi wani tasiri ba, duk abin da Allah ya hukunta shi zai faru a kanta na alkhairi sai ya faru babu makawa. Amma ba ku sani, za ku mutu da bakin ciki. Sadiya ki rufa mana baki munafuka, wani ya ta yi magana a fusace inda ta ci gaba da cewa, wato ke dan ba ki haihu ba shi ne kike min bakin ciki a dukkanin lamarina da ‘ya’yana, to bara ki zan faɗa miki yanzu na fara bin bokaye a kan ‘ya’yana, sai dai ki mutu. Ba ki san bin bokayen nan sai mai kuɗi ba, aikin banza kawai. Shamsu ya ta riƙe hannun uwa tare da faɗin da Allah ƙyale ta munafuka ce mu tafi kawai. Fita suka yi suna zagin Sadiya game da kwashe mata albarka, ita kuwa Sadiya bayan fitarsu ne ta girgiza kai ta shige ɗakinta tana nema musu shiriyar Allah a rayuwarsu. Wannan takaitacce a can ƙauye abin da ke faruwa kenan a gidansu Sallau bayan komawarsa gida. To a can fada kuwa sarki ya sakar wa Halisa fuska, sun yi hira sosai, ta fahimta abin da ya sa ya saki jiki da ita shine ya faɗa mata maganar aurensa da Balaraba ne. Ya ga ta saki jiki, bata nuna kishinta ba, ya ji daɗin hakan sosai. Suna tare ta kira shi, Azima ta kira shi a waya, nan ma bata nuna ɓacin ranta ba, ta burge shi hakan ɗin. Suna tare har wanzun magariba, Balaraba na cikin ɗaki shiru, zuciyarta baya mata daɗi. Ga su Sadiya suna ɗebe mata kewa, amma suna falo, har yanzu ba su shigo ba. Miƙewa ta yi a nitse ta fice daga ɗakin ɗin, a can ta hango su a wani keɓantaccen guri suna wasa ba abin da ya dame su. Kwata-kwata ba ta kalli inda suke zaune ba, ta nufi wurin su Sadiya, tun da ta fito yake satan kallonta ta ƙasan ido, har Halisa ta fahimci haka. A ranta ya ɗan ɓaci, amma ta danne ɓacin ranta kawai ta yi fuska. Ya miƙe shi ma ya kalli agogon hannunsa. Bakwai saura, to lokacin sallah ya yi, ya kamata ki je ki yi sallah ko? Miƙewa ta yi tsaye tare da gyara rigarta, ta ce idan na yi sallah zan dawo mu ci gaba da hira. Na ji daɗin hiranmu da kai sosai, babu faɗa bare hantara. A kasalance ya ce ba ki yi abin da zan yi miki faɗan ba ne, shi ya sa kike wannan magana. Hiran ta isa, gobe za mu yi magana. Kuma ban ce ki zo ba ma, ki bari kawai sai na neme ki, na san halinki cikin shagwaba. Ta ce to me yasa? Ba ranar ki ba ce gobe, zan zauna da Azima kamar yadda na zauna da ke yau. Ta bi baki ta yi, amma ta yarda, bata yarda ba, kawai ta yi shiru da bakinta ne, bata sake magana ba. Tsakaninsa da Balaraba ido ne kawai, lokacin da ta zo za ta wuce bata ce masa komai ba. Shi ma haka suka shige ɗaki, ita da su Sadiya suka fito tare. Bayan sallar magariba, mama ta shigo, suna hira da Hajiya Kaltumi sosai. Sun yi hira, ta ji daɗin ziyaran da mama ta kai mata, domin ta ɗebe mata kewa sosai. Lokacin da Waziri ya fito daga tirakansa ya ganta, shan kunu ya yi ficewarsa ba tare da ya amsa gaisuwar da take masa ba. Inda akwai wacce ya tsana a rayuwa a duniya bai wuce mama Fulani ba da ɗanta, wato sarki. Lokacin da ya fita, babu inda ya nufa sai shashin Hajiya Kulu mai ɗakin kudu, wato uwar gidan sarki mai martaba. Tana nan hakimci kan wata kujera mai cin mutum ɗaya, ƙafarta ɗaya na kan ɗaya. Bayi na kewaye da ita ana fadanci, ita kuma sai zuba mulki take yi. Waziri ya yi sallama ya shigo ɗaki, ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin. Bayan sun kwashi gaisuwa daga gurinsa, guri ya nema ya miƙe ƙafafu, yanzu ya fuskanci Hajiya Kulu. Suka gaisa cikin barkwanci yadda suka saba. Ya ce magana ce nake tafi da ita. Hajiya Kulu ta gyara zamanta tana kallonsa, ta ce tunda na ganka na san akwai magana a bakinka, ka san abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Ni ma dama ina neman ka. Girgiza kai ya ja wata doguwar ajiyar zuciya mai zafi, ya ce mijinki yana samun nasara a kaina ta kowane hali. To a wannan karo na yi rantsuwa, sai dai in mutuwar kasko za mu yi, ko ni ko shi. Wallahi tallahi mulki sai ya dawo hannuna, domin ina gani ba zai ba wa ɗanshi mulki ba. Ina zaune ban hau karagar mulki na ziya take ba. Ajiyar zuciya ya sauke, ya ci gaba da cewa ina mai tabbatar maka da cewa wannan karo idan ya tsananta to zan kawar da shi daga duniyan nema, sai dai kawai ya ga ana mulki a kiyama idan ya je can. Yayi magana bakinsa cike da kumfa, Hajiya Kulu ta ce wannan magana da kake tafe da ita ni ma a kanta nake, a kimtse nake, a shirye nake, zan mara maka baya gurin ganin burinmu ya cika a kansa ko ɗansa. Domin kwata-kwata bana sha'awar mulki ya koma hannun wancan ɗan shegiyar matan. Ina mai tabbatar maka da cewa in har yayi hakan to kashinmu ya gama bushewa. Ka bari wannan maganar kawai, bari Hajiya, domin in kina yin ta zai nake yi tamkar wani ɗaukan zafi nake yi yanzu. Yanzu ke wace shawara kika yanke akan wannan al'amari, domin na ji shirinki? Na san ke ɗin ma dai ba daga baya ba gurin shirya mugunta.
Hajiya Kulu ta gyara zama sosai, ta kwashe masa duk abin da ta tsara, har ma da zuwan damborin da suka ɗauko wanda suka tsinto. Waziri ya girgiza kai game da cewa idan ya iso ni zan bashi masauki, da fatan dai ya iya aiki. Hajiya Kulu ta ce, ƙwarai kuwa, in ka je ana aiki ma to ɗaya ne. Tito ƙarshe kenan, domin duk wani aljanin da kake ji da gani yana aiki da su, kuma idan ka nemi ka yi magana da su zai kira su ku yi magana. Babu wata shirka da tsubbu wadda bai santa ba, babu wani manakisa da bai santa ba, babu inda bai san wani aikin tuggu ba. Gida kai waziri ya cikin jin daɗi ya ce, wannan shi ne irin wadda muke son samu. Na lura yadda kike ƙwarzanta shin nan, to lallai kam zai iya kashe mutum ma ko hakan aka so. Hajiya Kulu ta yi dariya, har ma da dukan hannun kujeran da ke kusa da ita cikin nutsuwa ta ce, ƙaramin aiki na kenan. Ai, na faɗa maka yadda nake jin labarinsa gurin Jakadiya, a ranka kawai ka sa aiki ya yiwu, kan bawa aljihunsa shi ne kawai, a bashi komai yadda ya kamata. Idan har aljanu suka sha jini suka ƙoshi, to aiki ya yiwu. Waziri ya yi murmushi, ya jina ji a jikinsa, buƙatarsa ta kusa biya. Ya ce, yaushe kike ganin zai zo? Jakadiya ta zai ta taho da shi. To Allah ya kai mu. Waziri ya yi magana, ya ci gaba da cewa, tabbas idan ya yi mana aiki mai kyau zan yi masa muhimmiyar kyauta ta ban mamaki. Hajiya Kulu ta ce, kai dai ka je ka kwantar da hankalinka kawai, buƙatar mu kamar ta biya. Waziri ya miƙe tsaye da niyyar tafiya, gaskiya yana cikin farin ciki. Tabbas ya san Hajiya Kulu tun ba yau ba makiran mace ce, kuma muguwa ce ta ƙarshe ta inna naha. Duk hanyar mugunta ta sani. Sallama suka yi kowa zuciyar safari ta suna Allah Allah, gobe ta yi ɗan bori tsito ya ɗaur ya diro a gidan domin ya fara aiwatar da aikinsa. A gefe ɗaya kuwa, bayan sallar isha'i, mama ta aika Jakadiya Shafa'atu domin ta kira mata Balaraba. A cewarta, zaman kadaici da Balaraba take zai haddasa mata wani ciwo. Babu yadda ta iya haka ta miƙe ta bi bayan Jakadiya, domin ba za ta iya sabawa umarnin mama ba lokacin da su Sadiya sun yi bacci. Mama ta zata da hira, tana zanta da hira a jiki domin wai ta sake. Ta sa Jakadiya tana ba su labarai na ban dariya. Balaraba ta saki jiki har ta soma dariya. Duk abinda bata gane ba game da labarin Jakadiya Shafa'atu take bayarwa, lokaci ta tambaye ta take fayyace mata ta faɗa mata. Ƙarshe dai mama Fulani ta musu ta yi shiru, tana kallonsu da murmushi a fuskanta. Ta ji daɗin sakin fuskan da Balaraba ta yi. A gefen sarki kuwa, yana kwance ya yi luf abinsa, ba za ka ce akwai mutum a wurin ba ma. Duk wannan abin da ke faruwa yana jin su. Tun fitowar Balaraba ya nemi nutsuwansa ya rasa, hatta baccin da yake yi ba bacci ba ne, rufe ido kawai ya yi. Ya nemi baccin da yake jin ya rasa, limshe idonsa yana sauraron muryarta wacce take kashe masa jiki. Ashe yarinyar haka take da surutu? Muryar tana da daɗin sauraro abin da ya faɗa a zuciyarsa kenan. Mama Fulani ta ce, kawai dai ta san yana gurin ɗin. Mama Fulani ce kaɗai ta san yana gurin, domin da ta fito ta gan shi a kwance, har ta masa magana na tafiya shashinsa ya ce sai an jima zai tafi. Yanzu ma muryarta ne da ta ɗan ɗaga kaɗan, ta ce, magajin sarki. Da sauri Balaraba ta kalli inda mama take kallo, gabanta na faɗuwa. Yanzu yana gurin ta saki jiki, take ta dariya haka, sai ka ce wata shashasha ƙasa ta yi da idanunta lokacin da ta hangi inuwarsa a kwance kan kujeran da ke gurin ɗin, da yake babu wadataccen haske a wurin. An kashe ƙun ya kashe ƙun shi ya sa ma lokacin da ta fito bata gan shi ba. Jin muryar mamansa ne ya sa shi ya gyara murya, yana daga kwance ya ce, na'am mama na. Cikin tausiyawa ta ce, da alama dai anan zaka kwana ko? Shiru ya yi na tsawon minti biyu, ya ce, yau dai wani irin kadaici nake ji, ki bar ni na ɗan yi kwanciya ta a nan tukunna, ina jin motsinki zai fiye min. Murmushi ta yi cike da tausayinsa ta ce, yau yarinyar nan ta ce min, wayo Allah, yau yarintar ta ka sai ta motsa kenan. Murmushi ya yi wadda sai da suka ɗan ji sautinsa. Balaraba ta ji wani irin yanayi a jikinta, dama ne kullum ai yaro ne a gurinki. Tunda har yanzu ban yi auren fari ba, kuma ban haihu ba. Mama ta yi shiru, kunya ya ishe ta, Fulani kenan. Lallai kam tana matuƙar kunya a rayuwarta ba kaɗan ba. Jakadiya Shafa'atu ta yi murmushi, tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, to lallai uban ɗaki na, dole ka sa Fulani ta yi shiru, saboda ka taɓo abin da ba za ta iya baka amsa a kai ba, saboda kunya irin na Fulani. Kana maganan auren fari? Kai dai sha kuruminka, mata uku za ka aura, to me ya fi wannan daɗi? Murmushin miskilancinsa ya yi wadda iyalai ban shi ne kaɗai yana satar kallon Balaraba, yana iya hango fuskanta sosai. Ita ce ta kasa ganin fuskansa, sai dai zatinsa. Jakadiya ne ta ronƙwafo tare da faɗin, to a tashi lafiya uwar ɗaki na. Sai da safe, Allah ya bamu alkhairi. Sarki ta kalla kanta a ƙasa ta ce, to yalla bai, a tashi lafiya. Hannu kaɗai ya ɗaga mata, maganar ma wahala take masa. Dama zuwa ce idan ya ga dama wata ran haka zai ta hira, musamman ma idan Modibbo da mamansa suna nan, to da su kan za ka ji hiran shi.
Balaraba miƙewa ta yi ta yi wa Mama Sallama ta ce, wai, har za ki shiga ki kwanta? Don kin ga zakariya ta tashi girgiza kai ta yi cikin jin nauyi ta ce, ba haka ba ne, Mama. Ina so na ɗan huta ne, na ji kaina na ɗan ciwo, wataƙila bacci ne. To, shi kenan, ki tabbatar da kin sha magani kafin ki kwanta. To, Balaraba ta ce, insha Allah, Allah ba mu alkhairi. Mama ta amsa da amin, ta wuce ɗakinta a nitsa, idonsa na ƙasa, yana kanta. Za ka rantse da Allah cewa bacci yake da gaske saboda yadda ya limshe idanunsa, amma duk motsin Balaraba gani yake har ta shige ɗaki. Ajiyar zuciya ya sauke, yanayin jikinsa yana sauyawa har ya rasa abin da yake ji. Wani irin nauyi ya ji a jikinsa, tamkar mutuwa ne ta gilma ta tsakanin shi. Nan sha'awar shi ta motsa, ya san yanzu idan bai yi wasa ba kwana zai yi yana mafarkai. Shi kansa ya san mutum ne mai matuƙar sha'awa, daurewa kaɗai yake yi. Amma abin yana bashi mamaki, idan yana tare da Halisa baya shiga irin wannan yanayi. Shi kaɗai aka bari a katon falon nan domin mama ta shige ciki, domin rage hasken fitilun kawai ya yi gyara kwanciyarsa. A nan bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkai, mafarkin da ya daɗe bai yi irinsu ba. Yau dai ya yi mafarki, Balaraba ya gan shi a tare da ita da wannan mata suna cikin farin ciki da annishuwa. Sun zo gurinsa kamar kullum, matar ta kama hannunsa da na Balaraba ta haɗa guri guda, ta tafi tana waiwayensu, fuskanta cike da farin ciki da annuri da jin daɗi har suka daina ganinta. Ya juyo ya mai da kallonsa ga Balaraba, ya ga tana masa wani irin ƙasaitaccen murmushi, gashi ta riƙe hannunsa sosai, tana jan hankalinsa cikin mafarkin wanda ya sanadiyar da ya sa ya kasa daurewa, ya rungume ta sosai, ya fara kisan ɗinta. Ji yake kamar gaske jikinsa duk ya shiga wani irin yanayi, babu abin da yake buƙata illa kawai ya yi jima'i. Lokacin da ya kai ƙololuwa, a lokacin ya farka cikin mugun yanayi, jikinsa duk ya ɓace still dai, kamar yadda yake ganin girmansa. Cikin mafarki haka al'amarin ya kasance masa tamkar a zahiri, haka ya miƙe cikin wani irin yanayi, lallai kam akwai babbar matsala a gare shi. Ya daɗe cikin wannan yanayi da yake ji a jikinsa wanda bai taɓa jin irinsa ba, da ƙyar ya samu ya miƙe a zigace, ya fita daga shashin baki ɗaya, ya nufi nasa. Lokacin an fara kiran sallar asuba, a gurguje ya yi wanka gami da tsarkake jikinsa, ya fito ya zura jallabiya mai yankakken hannu, takalmi mai kyau ya zura a ƙafarsa, ya fita zuwa masallaci don gabatar da sallar asuba. A gefe ɗayan kuwa, Oda Shamsi yana zaune gaban wani katon mutum, wani boka ne ya baza wani bozo da wasu manya-manyan tarbuna, ga kuma alluna irin na ƙarfe a jingine jikin bango. Yana sanye ne da riga da wando na yadi bulu wadda aka yi masa ɗinkin 'yar shara. Gabansa wani tafkekin ƙaton faifai ne cike da ƙasa da yashi, yana zane-zane a cikinsa. Shi kaɗai ya san abin da yake zanawa, don ba na fahimta. Yana ganin su ya sake fuskarsa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, yake musu. Guri suka nema suka zauna suka gaisa, amsawa yake hankalinsa na kan Shamsiya. Ba kaɗan ba, da yake gabansa, yashin da ke gabansa ya ci gaba da zanawa, tsawon minti biyar ya ɗago kansa yana kallonsu ya ce, na duba na ga abin da ke tafe da ku, da fatan duk abin da aka umarce ku za ku yi ba tare da kun ba da wahala ba. Wata gyara zama ta ce, Allah ya gafarta, ai duk abin da aka umarce mu za mu yi shi, matuƙar buƙatanmu za ta biya. To, masha Allah. Aran ma ya yi magana yana kallon Shamsiya, inda ya siɗa leɓensa sai ka ce tsohon maye. Gyaran murya ya ce, na ga wata yarinya budurwa a gefe kuwa, ga ta nan. Ya yi magana yana nuni da wadda take zaune, ya ƙara zane a jikin yashin ya ce, to ga wata ma na hango, wata zaro ido tana ganin budurwar da ya faɗa. Ita dai ba ta ga komai ba, murmushi ya ce, ba za ki ganta ba, wannan aikinmu ne. Tsaki ta yi kawai ta murmushin yaƙe tare da cewa, to Allah ya taimake ka. Ya ci gaba da zane, inda ya ce, wannan yarinyar da na gani na ganta a kewaye da wasu irin taurari masu mugun haske da ɗaukaka. Na fahimci a kanta kuka zo. Shamsiya ta gyaɗa kai tare da faɗin haka ne a ramma, sunanta Balaraba. Ya yi murmushi ya sake siɗa labbansa karo na biyu, ce ita ce Balaraba, ga ta nan a cikin gidan sarauta, kewaye da wasu irin dawakai da bayi da suke mata hidima. Shiga na alfarma, za ta haifi 'ya'ya maza a cikin gidan sarauta, ciki kuwa har da sarkin gidan za ta haifa. Ya ƙarisa maganarsa yana duba gabashin yashin ɗin. Uwa kaɗan ya rage ta sake fitsari saboda jin abin da sarki ya ce, bakinta na rawa ta ce, yanzu Allah shi taimake ka, babu yadda za a yi a lalata rayuwarta ko a sabauta mata rayuwa ko ta haukace a maye gurbinta da Shamsiya wannan da ke gabanka. Ta yi magana tana nuna masa Shamsiya, aran ma ya yi wani bazawarin murmushi ya ce, akwai yadda za a yi mana, matuƙar za ku bi umarnin da na faɗa muku tun farkon zuwanku nan. Shamsiya ta ce, ai ba za mu ki bin umarni ba, ko menene? Ya ce, to yanzu abin da za a yi, ke za ki zauna a nan wurin ɗin tsawon sati ɗaya, wato kwana bakwai kenan.
akwai wankan magani da za a yi miki da kuma aikin da za a yi. Yayi magana yana kallon wace, ke kuma zan hada miki wasu magunguna da zaki je ki amfani da su a gida. Ki kula duk rinsi, kar ki kuskure ki wuce kwana bakwai baki gabatar da su ba. Ba tare da fargaban komai ba, uwa ta ce, ai dama domin bukatar mu ta biya muka zo, dalilin kenan. Za mu bi duk dokokin kan Allah ya yarda. Malamin ya dawo ta ƙuriya katuwar gaske cike da wasu irin daurarrukan magani. Ya ciro kulli uku masu yamar ya rufe da murfi, kulli da ya miƙa mata ya ce, wannan duk yadda za a yi a samu ƙasan kabari wadda aka binne sabuwar gawa. So samu a ranar a ɗebo ƙasan damƙa uku a haɗa da wannan maganin a je har inda yarinyan nan take, a barbaɗa a hanyar da za ta wuce. Matuƙar ta tsallaka shi, to lallai za ta haɗu da ciwo mai wahalar gaske wadda babu wadda zai san makarin wannan abin sai ni. To daga lokacin kuwa za ta dinga fama da larura wadda za a kasa gane matsalanta da gindinta, kanta da gindin ƙarshe za ta haukace kowa ya huta. Uwa ta karɓe tana hamdala, ya miƙa mata wani saura ɗauri na magani ya ce, su kuma wannan a abinci ko a cikin abin sha za a saka mata, matuƙar suka sha to shi kenan, ko ta ci ko ta sha za ta manta wace ce ita. Hannun uwa na rawa ta karɓa, tana zabga godiya ta ce, a ran ma to abin sadaka fa. Sosa kansa yana satar kallon Shamsu ya ce, abin sadaka babu yawa, 14,000 ne, domin zan sai kayan aiki a ciki za a ba wa mutanenmu ma. Wata zuge jaka ta ciro kuɗi ta lissafa, tsaf ta ciro 14,000 cikin 17,000 ɗinta, saura 3,000 ta miƙa masa. Karɓa ya yi tare da washe baki, yau kam dai kakansa ta yanke saƙa. Wata miƙe tana gyara lulluɓinta. Take uwa ta miƙe ta gyara lulluɓinta, ta kalli Shamsu ta ce, to ki bi umarni da kyau yadda aka baki.